ina jin ka. Eh wallahi ni fa daga nan gida ne idan yawo kake ta jana tun da babu mataimun tukan nan shi. Ya ya ku ga ya kuri. Yanzu ina za ka. Gida zan je in dan wanka ka san kwana na 8 ba na wanka. Kwana 8 duk wari na. Ah to ka je ke wanka. Yi ba za ka je. Sai ke sai riga da. Kwana 8 ba wanka ba. Shi yasa muka taho ta nan na ji wani tsami. Na ta mushi aka yar. Dan iskan yaro. Ni dai na gaji kullun sai aikin ciko bokiti na iwo ruwa kuma a tashi abin naira 30 ni da babawa ba shada ya diba ruwa alam ya azumin yau don ya alhamdulillah ana gatuwa to sai ma ai azumin yau an jiga to sai ma ina tsallaken gurin malam Barau yake iwo ruwa na zo tsallaka dan ebo ruwa sawunin na na karshe wata tifa ta yo kaina da nan busa da ko da dan yatsa na tare ta da dan yatsa wallahi da dan yatsa na tare ai karfi ne difa dan ya kakan ai ban ga dan dala gidan yata yake eh na sani to ai na je ka san an yi wata tsawa azumin nan azumin mu na biyu gaskiya to kawai dala ta rabe gidan ta rabe kawai daraja ina haka da tare ita dala gidan na sani ita ta rabe gida biyu da harshe na tare ina haka ina haka sai ta koma ta hadi kafi karfi na bare sai ta koma ta hadi sai na zo kuma ci kan na bare tun waje an sa ma karba azumin nan